Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a wannan tasha mai albarka ta DCTV Africa. Insha Allah yau za mu ɗora a kan karatunmu da muka tsaya. Idan ba a manta ba, a bidiyon da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi horizontal support da kuma horizontal resistance. Kuma muka ce insha Allah a wannan karatu Allah ya haɗa mu za mu tattauna akan abin da ya shafi dynamic support da kuma dynamic resistance. So basically ita kasuwa ta crypto ko kuma yanayin kasuwa ta cryptocurrency takan kasance a yanayi guda uku. Ana structure na kasuwa yakan kasu zuwa kaso guda uku. Akwai kaso na farko da ake kira da trending market, akwai kaso na biyu da ake kiran shi da ranging market, akwai kuma kaso na uku da ake kiransa da choppy market. Wanda a yau insha Allah za mu mai da hankali zuwa ga kaso na farko wanda ake kiransa da trending market, wanda shi wannan yanayi na kasuwa da ake kiransa da trending market shine yanayi da idan ka kalli kasuwa za ka iya fahimtar cewa wannan kasuwar kai tsaye sama take yi ko kuma wannan kasuwar kai tsaye ƙasa take yi. Amma mun sani cewa kowace financial market idan ta tashi ba wai lokaci ɗaya kawai za a yi tsalle a yi sama lokaci ɗaya ba. Ana yin saman ne a kaikaice, ana yin sama a yi ƙasa kaɗan, a yi sama a yi ƙasa kaɗan, a yi sama a yi ƙasa kaɗan. So haka kuma idan za a faɗo ko kasuwan za ta yi ƙasa ba lokaci ɗaya take rubtawa ta yi ƙasa gaba ɗaya zurf ba. Shi ma takan yi ƙasan ne a kaikaice, ana yin ƙasa ana ɗan yi wa sama kaɗan, a yi ƙasa da yawa a yi sama kaɗan, haka a haka har kasuwan ta gama faɗuwa ga baki ɗaya. Idan ma sama ta yi har kasuwan ta yi sama ga baki ɗaya. So wannan tsarin da yadda za ka ga kasuwa tana yin sama a kaikaice wanda kana kallon za ka iya cewa sama ake yi, ko kuma kasuwan ta dinga yin ƙasa a kaikaice wanda kana kallon ta za ka iya cewa wannan kasuwar ƙasa take yi, wannan shi ake kira da trending market. So a lokacin da aka samu irin wannan yanayin idan kana so ka yi analysis na irin wannan kasuwar ba zai yiwu a ce za ka yi amfani da horizontal support da horizontal resistance irin wanda muka zana jiya ba, saboda kasuwar ba ta respecting waɗancan support and resistance ɗin waɗanda suke static ko wanda suke a mataki guda ɗaya. Normally kasuwan idan ta yi higher high, ma'ana idan ta yi sama ta dawo ƙasa, to idan ta tashi za ta ƙara yin sama, to takan shallake inda ta tsaya a jiya sai ta wuce shi yau. Haka idan ta huta gobe ta ƙara tashi sai ta sallake inda ta tsaya yau. Haka kasuwan take ta tafiya. Kamar yadda muke gani a nan wurin, nan shine asalin inda kasuwan ta tashi, sai ta zo nan wurin ana kiransa da higher high, sai ta tsaya sannan ta dawo. Da ta dawo maimakon ta dawo wannan level din na support din sai bata dawo shi ba, sai ta tsaya a nan. Sannan da ta tashi komawa maimakon ta tsaya a daidai inda wannan resistance din yake sai ta tsallake shi sai ta yi forming sabon higher high. Sannan ta ƙara dawowa ƙasa, da ta tashi komawa ta ƙara yin sama ta yi forming wani sabon higher high din, da ta tashi ta yi retracing sannan ta ƙara komawa sama, sannan shi ma bata tsaya a nan ba sai da ta je ta yi forming sabon higher high. So wannan yanayin kaga da ka gani zaka iya cewa kasuwan sama take yi. Haka kuma da ta tashi juyowa za a ga da ta yi ƙasa, da ta koma yin saman ta yi retracing sama bata ƙara dawowa wannan saman ba sai ta dawo ƙasa kaɗan, sannan ta ƙara rubtawa ta ƙara yin sama amma bata koma nan ba sai ta ƙara yiwa ƙasa, sannan ta ƙara tsaya yin reliefing, sannan ta ƙara komawa ta ƙara yin sama kaɗan, sannan ta ƙara rubtawa. So kaga a nan ɓangaren za ka iya cewa kai tsaye uptrend ne, ma'ana sama ake yi. Shi kuma a nan ɓangaren kai tsaye za ka iya cewa downtrend ake yi. So a lokacin da ka samu irin wannan yanayin kasuwa ta kasance tana trending, to ba za ka iya amfani da horizontal support ko horizontal resistance wajen zana support and resistance ɗinka ba. Dole sai dai ka yi amfani da abin da ake kira da trend line. So shine yanzu misali, shi trend line ana zana shi ne ana wannan trend line ɗin shine ake kira da dynamic support da kuma dynamic resistance. So yadda ake zana shi shine za ka ɗauko wannan tool ɗin gashi na rubuta trend line, sai ka ɗauko shi za ka samu wuraren da idan ka ja su kamar haka za ka samu gurare biyu uku haka sun yi connecting, sai ka yi joining ɗinsu
shikenan kamar yadda muka faɗa jiya za ka samu wuraren da za ka ɗan yi connecting, in kai connecting ɗinsu shikenan shi ma kamar yadda muka yi bayani jiya yawan connection ɗin da ka samu yanayin yadda yake nuna cewa wannan strong support ne ko kuma strong resistance ne. So trend line ɗin da yake ta sama shi wannan ana kiransa da dynamic resistance kamar yadda muka zana wannan a gan shi wannan shine dynamic resistance ɗinmu. Sannan wanda yake ta ƙasa kamar nan kenan wannan kamar yanzu wannan da muka zana shi haka, so kaga wannan ya taɓa nan ya taɓa nan ya taɓa nan ya taɓa nan, so wannan shi kuma na ƙasan shine muke kira da dynamic support. Wannan off trend market ne, so idan muka dawo kuma ta nan ɓangaren shi ma za mu ga cewa muna da wannan okay, kaga shi ma wannan da nan da nan da nan duk sun taɓa, wannan shine resistance ɗinmu. Haka idan muka ɗauko muka zana wannan na ƙasa okay, muka zana shi kamar haka shi ma ko mu zana ko mu sa wa'annan wanda zai fi samun touches da yawa da shi za mu yi considering. Kaga wannan yana da touches guda uku, so wannan is dynamic resistance, wannan kuma na ƙasan is dynamic support. Kamar yadda wannan yake dynamic support wannan kuma yake dynamic resistance. So bari mu gan shi a aikace. So za mu nemi wani coin ɗin bari mu gani ko za mu samu a ARB USDT. Yanzu haka coin na Arbitrum za mu iya cewa yana yin down ne, domin in muka kalla tun daga nan za mu ga kasuwan ƙasa take yiwuwa tana ta yiwuwa ƙasa tana ta yiwuwa ƙasa tana ta yiwuwa ƙasa. So typically wannan kasuwan za mu iya kiranta da down trend. So idan za mu zana horizontal support idan za mu zana support and resistance ɗinmu za mu yi amfani da trend line ne. So za mu ɗauko wannan trend line ɗin sai mu samu wuraren da za mu iya connecting ɗinsu kamar haka. So za mu iya connecting waɗannan kaga shikenan typically za mu iya cewa haka da za ka ja shi har baya za ka iya samun wasu ma da za su iya connecting kamar waɗannan. Kaga muna da touches ɗaya biyu uku huɗu, so a daidai lokacin da yake nan wurin wannan trend line ɗin a daidai lokacin da yake nan wurin wannan line ɗin is a dynamic support, amma an yi breaking ɗin shi a nan wurin. So wannan breakdown ɗin da aka yi ya dawo ƙasan shi kenan yanzu wannan trend line ɗin ya zama dynamic resistance okay. Haka idan za mu dawo mu zana dynamic support ɗin mu ta ƙasa za mu iya amfani da wannan level ɗin shi kenan mun samu dynamic support ɗin mu ta ƙasan nan okay, ya taɓa nan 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 shikenan za mu iya cewa mun samu dynamic support ɗinmu. Haka wannan za mu iya amfani da wannan levels ɗin da wannan da wannan a su wannan ma za su iya zama mana dynamic support amma dynamic da kuma dynamic resistance. To amma kasancewar waɗannan iya daidai nan wurin shine babban inda hankalinmu ya fi kamata ya koma, saboda shine immediate abin da muke kallo, so dole ba za mu yi amfani da wannan babban ba, za mu dawo mu yi amfani da wannan na asali na farko da muka fara amfani da shi. Da fatan an fahimta. So za mu iya neman wani coin ɗin domin mu ƙara tabbatarwa ko mu ƙara yin practice domin mu ƙara fahimtar inda aka dosa. So bari mu gani ko za mu yi amfani da misali page USDT domin mu ga kogo shi ma muna kallon shi tun daga nan wurin za mu iya cewa kasuwan ƙasa take yi okay. So yanzu za mu ɗauko wannan ɗinmu sannan mu gwada zana mishi wannan namu, so za mu zano wannan muka zana za mu nemi inda za mu fi samun touches da yawa. So muna da daga nan wurin so muna da touches ɗaya biyu uku huɗu biyar. To kaga yanzu mun san cewa wannan shine dynamic resistance ɗinmu.
sannan normally idan kana so zanen ka yi kyau za ka yi amfani da wick ko ƙarshen candlestick ɗin su taɓa kaɗan ba sai sun taɓa sun yi kaca-kaca sun shigo sun ɓata maka zanen ka ba. Haka idan ka dawo ta ƙasan nan shi ma za ka iya amfani da tun daga nan wurin ka jawo shi a shi nan ka gan shi so kaga ka faro tun daga nan kana da nan wurin kana da torches a nan kana da torches a nan kana da torches a nan so wannan shine abin da ake kira da dynamic support da kuma dynamic resistance. Okay, so za mu ƙara yin misali da wani coin ɗin bari mu gani ko za mu iya duba niya. So za mu ɗan matse chart ɗin saboda mu ga abin da yake faruwa. So kar ba mutum ya zo ya bar chart gingirin ya masa yawa a gaban shi sai ya zamanto ya kasa gane ta ina ya kamata ya zana support ɗin shi ko ya zana resistance ɗin shi. So wannan za mu iya jan shi kawai a haka. Kaga za mu iya cewa niya ya yi break out. Okay, kaga muna da nan ga nan ga nan. Okay, za mu iya ɗan ƙara buɗa shi domin mu gani ainihin abin da yake faruwa sannan mu ɗauko red line ɗinmu mu gani ko za mu iya jan waɗannan ko za su ba mu wani abu da ya ba da muhimmanci ko ya ba da ma'ana. So wancan ba zai ba mu wani abu mai ma'ana ba. So za mu iya amfani da iya nan wurin kaɗai. Okay, so kaga nan yanzu iya nan ma kaɗai masha Allahu fa ni'ima za mu iya cewa mun samu abin da muke bukata. Sannan normal ne mutum zai iya amfani da dynamic support da dynamic resistance ya haɗa shi da horizontal support da horizontal resistance in dai har analysis ɗin shi zai fi fita mai kyau. Yanzu misali nan wurin za mu iya cewa idan muka yi amfani da horizontal resistance zai fi fita mai kyau. So za mu iya amfani da horizontal resistance ɗin ɗauki maybe wannan level ɗin. Okay. So mu ɗauki wannan level ɗin. Kaga yanzu za mu considering da nan ga nan shi ma wannan zai iya zama mana resistance ɗinmu sannan typically ko da ba mu yi amfani da shi wancan ɗin ba kamar yadda muka gane a baya za mu iya amfani da su waɗannan. Okay, za mu iya amfani da su waɗannan ɗin a matsayin support ɗin a matsayin resistance ɗinmu. So waɗannan su ne levels guda biyu da za mu dinga kallo. Yanzu already an riga an yi breaking, yanzu wannan resistance ɗin gabaki ɗayansu sun zama support. Ya kasuwan nan tana dawowa domin ta yi retesting ɗinsu. Idan ta yi retesting ɗinsu sannan za mu ga abin da zai faru. Idan ta iya tare su, idan wannan level ɗin ya iya tare kasuwa shikenan yanzu ya tabbata cewa ya zama support. Okay, so za mu ƙara duba wani point ɗin da mu gani. A Solana za mu iya amfani da Lana mu gane what a resistance ɗin shi ma. Kamar da muke gani haka yanzu duk da nan wurin ya zama outliers to amma still za mu iya yin amfani da shi a haka. Okay, so yanzu muna da wannan dynamic resistance ɗin. Okay, amma typically idan muka kalli ƙasan nan za mu ga cewa ba mu da wani takamaiman dynamic support da za mu iya amfani da shi, amma za mu iya zana horizontal support. So wannan sai zama shi ne support ɗinmu da za mu tsaya muna kallon shi. So ga shi nan da nan wurin. So yanzu muna da support ɗinmu sannan muna da wannan shi ma yanzu resistance ne amma an yi breaking ɗin shi a nan wurin. So muna sa ran kasuwar za ta iya zuwa ta yi retesting ta taɓa wannan dynamic resistance ɗin da ta yi breaking yanzu ya koma support. Okay, so za mu ƙara iya duba wani coin ɗin. Bari mu gani ko Ethereum. To idan muka kalli Ethereum shi ma za mu ga cewa is trending down. Okay, so za mu iya zana mishi trend line. Muka zana mishi trend line kai tsaye gashi nan ya fita ma ba tare da wata wahala ba.
Okay, so basically kamar da muka faɗa duk waɗannan abubuwa ne da za ka iya zana su cikin sauƙi ba tare da ka ba kanka wahala da yawa ba. Okay, so gashi nan su ma za mu iya amfani da horizontal support tun daga nan wurin. Gashi nan wannan shi ne support level ɗinmu da za mu iya baiwa inferior. Okay, so kaga yanzu mun yi amfani da combination na dynamic support, dynamic resistance da kuma horizontal support da horizontal resistance. To ta sama mun yi amfani da dynamic resistance, ta ƙasa kuma mun yi amfani da horizontal support. So wannan shine yadda ake zana dynamic support da kuma dynamic resistance a karatun ci gaba da inda muka tsaya a jiya insha Allah ta'ala. So in Allah ya kai mu bidiyo na gaba za mu tattauna akan yadda ake trading na dynamic support da kuma dynamic resistance da kuma yadda ake trading na horizontal support da kuma horizontal resistance insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.